Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka Sharifawa Tech. Ga wanda wannan ne zuwa sana farko idan na mana subscribe sannan idan na mana kararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da za mu dora. A yau insha Allah mun kawo muku bayani ne akan wani sabon token wanda ake bada airdrop din sa mai suna Dxdy. Na kamfanin Dxdy finance. So yanzu zamu je kai tsaye domin muku bayani da kuma yadda abubuwan suke. Sannan kuma zamu ajiye muku link din shi wannan token din da ake airdrop a description. Sannan kuma zamu ajiye muku a Telegram din mu sannan kuma zamu ajiye muku a WhatsApp group din mu insha Allah. So yanzu bara mu je kai tsaye mu shiga mu muku bayani gashi nan link din ta WhatsApp bara mu shiga. So kamar da kuke gani sai mutun ya danna wannan link din na WhatsApp wanda na muku bayanin cewa zamu ajiye a Telegram group sannan kuma zamu ajiye a WhatsApp group sannan kuma zamu ajiye a description ma'ana kasan video kenan idan mun saka. So kamar da kuke gani wannan shine Dxdy website. Shi wannan token din na Dxdy kamar da kuke gani zamu dan yi bayani akai about Dxdy finance kenan. Shi wannan token din gaba ɗayan sa total supply din sa yana da total supply ne guda miliyan 10 shine total supply din wannan coins din gaba ɗaya. Sannan kuma kamar da na gaya muku yanzu ana pre-sale kuma ana airdrop din sa. Wannan shine dan bayani da abin da ya shafi nan kenan. Sai kuma ƙasa nan dama na gaya muku ana pre-sale sannan kuma ana airdrop amma mu za mu mai da hankali akan abin da ya shafi airdrop. Nan suna magana ne akan cewa current price ma'ana idan ka tura wato ainihin Ethereum guda ɗaya za a baka wannan token din guda 20,000 idan ka tura Ethereum guda ɗaya shine abin da za su baka na wannan token din guda 20,000. Sai kuma nan yanzu wannan saura kwana 6 da awa 15 da minti 15 da kuma wa'annan sakannin a gama wannan shi airdrop na Dxdy. Wannan shine lokacin da ya rage a gama wannan airdrop na shi wannan Dxdy din kwana 6 da awa 15 da minti 15 da kuma wa'annan sakanni kamar da kuke gani. Sai mu je kuma gaba sannan kuma wannan duk bayani ne akan how Dxdy finance work yadda yake aiki da sauransu. Nan kuma kamar da kuke gani white paper ne wanda idan kana da bukata zaka iya zuwa ka dauko white paper kamar da kuka sani ta kunshi duk wani bayanai da abin da coins ya kunsa shine amfanin white paper. Zaka iya zuwa ka downloading ka tsaya ka karanta ta gaba daya. To nan kuma kamar da kuke gani gashi nan how to claim Dxdy ma'ana ya za a yi ka samu wannan shi airdrop din na shi wannan Dxdy din. To shi ma nan kamar da na muku bayani a baya na ce muku shi wannan token din na Dxdy gaba ɗayan total supply din sa guda miliyan 10 ne. Sannan kuma kamar da suka bayani anan za su ba da iya guda miliyan 2 ne gaba ɗaya a airdrop din. Gaba ɗaya total supply din sa miliyan 10 ne. Airdrop din da za su bayar gaba ɗaya guda miliyan 2 kawai za su bayar. Sannan kuma abinda za su raba a pre-sale gaba ɗaya shi ma abinda za su sayar a pre-sale guda wato ainihin miliyan 4 shi kuma za su siyar a pre-sale. So wannan shine bayanin da ya kunshi a nan gurin kenan abinda yake da akwai a nan kenan. Sai kuma wato ainihin airdrop rules ma'ana ka'idojin shi wannan airdrop din kamar da na gaya muku yadda tsarin yake zaka tura wato ainihin Ethereum ne idan kana da bukatar shi wannan Dxdy token idan kana da bukatar sa zaka tura wato ainihin Ethereum ne zuwa ga link wanda a ƙasa zamu yi bayani. Zaka tura Ethereum ne zuwa ga link din da suka bayar idan kana da bukata ka sai shi wannan pre-sale din. Sannan kuma bayanin da ya shafi nan gurin idan kai participating a cikin wannan airdrop din za su baka shi wannan Dxdy token din guda 10 kawai za su baka guda 10. To shine abin da ya shafi nan gurin kenan. Sai kuma gaba airdrop details shi ma zaka iya tsayawa ka wato ainihin karanta kaga abin da yake da akwai nan nayi bayani a baya pre-sale ne za su sai da iya guda miliyan 4 a pre-sale. To wannan shine abin da sai kuma nan pre-sale details shi ma zaka iya tsayawa ka karanta
gashi nan wannan shi kuma pre-sale is live kamar da kuke gani sun ce an fara kenan pre-sale wannan shine contract address na shi wannan coins din wanda idan kana bukata zaka kawo wannan contract address din ne sai ka je ka tura ethereum na adadin da kake da bukata sai a baka shi wannan coin din mai suna DXDY to amma na ga muku zamu fa mai da hankali ne akan abin da ya shafi airdrop kamar da kuke gani gashi nan pre-sale quantity za su sai da iya guda miliyan 4 ne sai pre-sale price idan ka tura ethereum guda 1 za a baka guda 20,000 na token din DXDY in kai idan kuma bangaren wato ainihin airdrop ne idan ka yi participating za a baka DXDY token guda 10 sai kuma nan gurin gashi nan token name DXDY token symbol DSGY sai kuma decimal guda 18 sai kuma contract address gashi nan decimal 18 sai kuma contract address gashi nan sai kuma blockchain yana under ethereum kenan ERC20 sai kuma total supply din sa gaba ɗaya kamar da muku bayani gaba ɗaya yawan token din guda miliyan 10 ne to wannan shine sannan kuma zaka iya amfani da cross wallet ma amma shi wannan airdrop din ana amfani da metamask ne wajen wato ainihin samun sa ma'ana zaka je ka bude metamask ne metamask wallet sai ka je ka kafo ethereum address wanda zamu koya yadda ake setting din ita wannan metamask din zamu koya yadda ake wato ainihin bude ta da yadda ake yi a claim din airdrop nan shine inda ake claim din airdrop din so amma saboda yawanci mutane ba su da shi wannan metamask din so yana da kyau mu je mu bude shi wannan koya yadda ake kai bude metamask din wanda da shi ake yi sannan kuma in ka cross wallet ma zaka iya yin amfani da ita sai kuma nan gurin project roadmap ma'ana shirye-shiryen shi wannan project din gaba daya gashi nan phase 1 official website launch and smart contract deployed pre-sale and airdrop started kamar ku gani sai mu tafi shafi na biyu pre-sale completed airdrop distributed ma'ana phase 2 kenan an gama pre-sale za a iya distributing na airdrop sannan kuma shi wannan coin din za a listening din sa on uniswap kenan in an gama wannan pre-sale din za a listening din sa a uniswap sannan kuma za a listening din sa a coin market cap sannan kuma za a listening din sa a coin geco to wannan shine sai kuma akwai wato ainihin changes da za a yi listening din shi wannan coin din a Fastri kenan za a yi listening din wannan coin din a Hotbit za a yi listening din sa a Binance sannan kuma za a yi listening din sa a Coinbase exchange kenan so wannan shine abin da ya shafi shi wannan wato airdrop na DXDY token sannan kuma yanzu sai mu je kai tsaye mu nuna muku yadda ake shi wannan registration ko kuma yadda ake bude ita wannan metamask din dole dai na ce ma zaka iya yin amfani da trust wallet ɗinka amma yanzu zamu je mu koya shi kuma yadda ake bude ita wannan metamask din kafin mu zo mu nuna yadda ake claiming din shi wannan airdrop din je na koya yadda ake register da ita wannan metamask wallet din so a mana afuwa na je zan yi video akai to su ba sa bari ayi screen recording kenan ba za su bari ayi ba baya screen recording so yanzu shine nace bari an dan short bayani akai in ka je play store ka sa metamask kamar yadda kuke gani haka gashi nan metamask sai ka danna ka dauko sai ka install din a wayar ka idan kana da bukata kai amfani da ita kenan tunda min na muku bayanin cewa trust wallet ma zaka iya yin amfani da ita so ga wanda suka so su amfani da metamask ma sai in suka installation kafin su fara register sai su mun magana zan ajiye number ta ta WhatsApp zaka iya mun magana ta WhatsApp sai ne garden dinka akan yadda zaka register da ita wannan metamask din bayan mun koya yadda ake bude ita wannan wallet din ta metamask so yanzu kuma sai mu koma can wato ainihin DXDY site din sai mu nuna muku yadda ake claiming din shi wannan airdrop din na DXDY token kamar da na ga muku za ku iya yin amfani da cross wallet ma so idan shi wannan link din da muka turo ko kuma za mu ajiye a description wanda za mu sa shi a Telegram group din mu za mu ajiye a WhatsApp ma so shi zaka danna shine zai kawo ka nan gurin duka ga wannan wayannan bayanai to idan ya kawo ka zai farko kana dannawa zai kawo ka nan to yana shigo da kai kawai da rasa ka danna akan airdrop kana dannawa akan airdrop zai kawo ka nan to DXDY airdrop abinda yake ma magana a nan gurin enter your ETH address to claim ma'ana ka saka ethereum address dinka so domin ka samu shi wannan airdrop din
to zaka iya zuwa a trust wallet ka kofo wato ainihin Ethereum address ɗinka, sannan kuma zaka iya amfani da MetaMask, amma dai duk wanda kaga yafi ma to sai kai amfani da shi. To amma mu yanzu zamu je mu kofo wato ainihin Ethereum address ɗin mu ne na wato ainihin MetaMask, sai mu zo mu saka kamar da kuke gani yanzu wannan shine MetaMask ɗin. Gashi nan muna bude shi, ko kuma in ce zamu bude shi, yana loading kenan. So idan muka bude shi, to kamar da kuke gani yanzu mun shigo ita wannan MetaMask ɗin, to sai mu clicking akan Ethereum. To idan muka clicking akan Ethereum, sai mu danna akan receive. Kamar da kuke gani, in muka danna akan receive, zai gashi nan zai bamu wato ainihin wallet address kenan. Sai mu danna akan copy gashi nan daga ƙasa, sai mu da gashi nan public address a copy kenan, sai mu minimize, sai mu koma site na shi wannan Dxdy token kenan. Idan muka dawo sai mu zo nan gurin, gashi nan dama na danna a sama Airdrop, sai mu pasting din shi wannan wallet address din na shi Ethereum da muka kwafo. To muka paste shi anan, sai mu danna akan claim. To kun ga har sun ba mu kenan 10 Dxdy, gashi nan balance din mu, sannan gashi nan yadda dai tsarin yake. Sannan kuma bara mu je Telegram din su, mu nuna muku followers din su wa'annan Dxdy tokens din, ko kuma in ce Dxdy company. In ka danna akan Telegram, zai kai ka wato ainihin Telegram channel din su, domin ka ga followers din su. Saboda haka wannan token din na Dxdy legit ne, saboda idan kuka shiga Telegram ɗinsu za ka ga followers ɗinsu. Kun ga a yanzu suna da followers 81,968. So kun ga token wanda ba legit ba, ba zai yiwu a ce followers suna bin sa haka da yawa ba. To saboda haka yawan followers a irin social media channels, so yana da ƙara tabbatarwa da cewa token wannan legit ne. Kun ga yanayin yadda ma ake hada-hada a cikin wato ainihin Telegram channel din nasu, so wannan zai kara tabbatar maka da cewa wannan token legit ne. Gashi nan followers wajen 81,968 ne suke bin su wa'annan wato ainihin Dxdy official. Kama za ka iya zuwa ka yi wato ainihin joining idan kana da bukata. To wannan dai shine yadda ake yin shi wannan airdrop na Dxdy. Bayan an gama kuma sai a jira, kamar da suka yi bayani suna da roadmap wanda yake na yi bayani a baya, ma'ana tsare-tsaren su wanda za a yi listening after an gama airdrop ɗin nan da pre-sale. Za a yi listening ɗin coin ɗin a Hotbit, su Coinbex, su CoinGecko, su CoinMarketCap, da kuma wato ainihin har a Binance ma za a sa wannan coin ɗin, da su Uniswap exchanges kenan. Za a sa shi a Binance, za a sa shi a Uniswap, za a sa shi a Hotbit da dai sauransu wanda na yi bayani a baya. So wannan dai shine yadda ake claiming na shi wannan airdrop ɗin. Sannan kuma ka kumanta, zan ajiye muku a link wanda za ku yi amfani da shi a Telegram channel, zan ajiye muku a WhatsApp ina na group, sannan kuma zan ajiye muku a wato ainihin ƙasan description na video, domin kuma ku je ku amfana da wannan wato ainihin airdrop. Kada dai ku manta ga wanda wannan zuwan sa na farko, idan na mana subscribe, sannan idan na mana karatawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode.